Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanmu da sake saduwa. Ya kuke, kuna da lafiya ko to madalla. A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna asalin tarko, fassarar sultan ne, ba wancan tarkon bane. Wannan sunansa asalin tarko ne. Shiri ne wanda yake da daɗi sosai, shahararren shiri ne. Idan kana buƙatan kallon sa har ka biyo mu karshen bidiyo. Kuma mun bude wannan group namu na WhatsApp wanda muke tura fina-finan Indiya Hausa. Wanda yake buƙatan group din zai dauki wannan lamba, insha Allah zai ji karin bayani. Kuma muna saida katin Airtel Niger. Idan kana Libya za ka dauki wannan lambar, za ka tantube mu, za ka tura mana katin Madar ko Libyana, sai mu tura maka katin Airtel Niger insha Allah. Mu shiga cikin YouTube don mu kamar haka. Yawa jiya mun kawo muku wannan shiri mai suna Garkami fassarar sultan. Kuma an samu matsala, mun sa link din asalin tagwaye, amma yanzu haka mun gyara link din Garkami ne a ciki. Idan kai farkon zuwa ne za ka danna nan an rubuta subscribe ko S abone, sai ka danna mana subscribe. A nan kuma za ka danna mana like shi zai bada kwarin gwiwa da za mu saka kawo muku wani sabon bidiyo. Nan kuma comment, duk abin da ka rubuta insha Allah zai isar mana. Za ka danna kan rubutun nan mai suna Garkami. Shi amma wancan ba Garkami muke rubuta ba, asalin tarko. Sai ka danna shi kamar haka, za ka ga link zai bayyana. Kana danna link din nan zai kai ka Google Drive. Kana so za ka yi kallo lokacin za ka yi kallo, kuma idan kana so ka yi downloading duk lokacin da ka ce bukata za ka yi downloading ka kalle shi. Ku kasance tare da mu kowane lokaci, za mu tura muku fina-finan Indiya wanda suke da daɗi sosai insha Allah. Mun gode.